miƙa shi. A yanzu haka masu sauraro Abba Galadima fa ya samu labarin cewa Sumayya ta fara takaba. Mutuwar Firzo ta ɗaga wa kowa hankali. Duk da irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka, zan iya ce muku Abba Galadima fa ya ƙi yarda da abin da aka gaya masa cewa Firzo ya mutu. Hakan ya sa ya zo ya samu sarki da Gimbiya Khadija yake gaya musu duk irin abubuwan da suke faruwa. Da kuma labarin da ya zo masa na cewa Firzo ya yi ajali, ya samu matsala har ya mutu, da kuma ɗansa Yarima Ahmad shi ma ya mutu. Kun ga kenan dole hankalinsu ya tashi. Hakan ya sa kowanne daga cikinsu ya rasa me zai ce. Sarki dai hankalinsa ya tashi, kuma tabbas labarin da ya zo masa labari ne babba, kuma labari ne wanda zai gigita mai ƙwaƙwalwa. Gimbiya dai ta faɗa ta ce ya kamata a kwantar da hankali saboda ba a samu gundarin labarin ba, kowa ya nutsu ya san me yake mai daɗi, sannan sai a je a bincike a kan abin da aka faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. In gaskiya ne tabbas sarki ba zai taɓa jin daɗin duniyar ba, saboda in Yarima Ahmad ya mutu tabbas hankalinsa a tashe yake, saboda yana ƙaunar Yarima Ahmad kuma yana son sa. Sai dai ita kansa Gimbiya ita ma za ta ɗaga hankalinta, saboda suna ƙaunar Yarima Ahmad, kuma ƙaunar da suke wa Yarima Ahmad ƙauna ce ta soyayya da kuma son su ga ya girma ya zama sarki a cikin ƙasarsu. A yanzu haka kuwa an samu labarin kawo gawar Yarima Ahmad cikin garin Gabas, saboda kowa hankalinsu ya tashi. Sarki bai taɓa mamakin cewa yaron nan zai mutu, saboda irin matsalar da aka samu. Firzo yana da maƙiya, kuma sannan yana da waɗanda ba sa ƙaunarsa, saboda tun lokacin da aka buɗe TOP wasu suke neman rayuwarsa don su kashe shi. Ga shi kuma duk wanda Sumayya ta aura tabbas yana faɗawa cikin masifa da bala'i. Tabbas masu sauraro a yanzu haka dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi, saboda a cikin shirin fim ɗin Labarina akwai sabuwar rigima, kuma akwai sabuwar cakwakiya. Abba Galadima kam ya yi magana, saboda ya ce shi ba yacce za a yi, yana ji yana gani a kashe mai ɗansa kuma ya yi shiru. Yanzu a ce matarsa ta yi accident, ba ta da lafiya tana kwance, ga kuma mijin matar ya rasu, ga kuma ɗansa shi ma ya rasu. Kun ga kenan dole za a iya cewa a cikin gidan sarki akwai wadda aka sa hannu da ita, kuma akwai wadda take ba da goyon baya don aikata wannan abu. Tabbas Kilishi tana ɗaya daga cikin waɗanda za a zarga, amma Kilishi ba ta da laifin komai, saboda hasali ma ba ta san an yi ba, ba ta san me ke faruwa ba. Kowa na cikin gidan mamakin abubuwan da suke faruwa yake. A yanzu haka Abba Galadima ya ɗau alƙawarin cewa duk abin da ya samu ɗansa, to tabbas ya yi bincike ya gano waɗanda suka shirya wannan abun. Tabbas waɗanda suka shirya wannan abun sun iya shiri, saboda duk irin abubuwan da yake yi a TOP akwai waɗanda ba sa ƙaunarsa, ko kuma waɗanda suke ƙaunarsa, akwai kuma waɗanda sun ɗauki alƙawarin cewa sai sun raba shi da duniya. To shi ne suke ƙoƙarin raba shi da duniya saboda kar asirinsu ya tonu. Haƙiƙa masu sauraro wannan ƙayataccen fim ɗin na Labarina tabbas akwai rigima kuma akwai cakwakiya, don sarki ya ɗaga hankalinsa. Fulani ma haka Abba Galadima shi ma ya ɗaga hankalinsa. Gabaki ɗaya kowanne daga cikinsu hankalinsa a tashe yake, sun rasa inda za su sa kansu, saboda abin ya tsorata su. Kowa a cikinsu mamaki yake, ya za a yi a ce Yarima Ahmad ya mutu. Yarima Ahmad dai lokacinsa ya riga ya yi, saboda duk irin abubuwan da za su faɗa tabbas sai dai su faɗa. Saboda a yanzu haka Yarima Ahmad da shi da mahaifinsa wato Firzo ana can ana shirye-shiryen binne su a cikin shirin fim ɗin na Labarina, saboda duk irin abubuwan da ake faɗa tabbas Yarima Ahmad ya riga ya tafi, don babu dawowarsa.
Gimbiya Khadija da Fulani sun yi magana a kan abubuwan da suka faru, kuma kowa a cikinsu hankalinsa ya tashi. Sai dai masu sauraro, duk irin abubuwan da suke faruwa, Abba Galadima ya ce ba zai ƙyale ba sai ya yo bincike a kan me ya faru kuma ya aka yi suka yi accident. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa.